Tassio M Boy Studio Music. Rex on the beat. Yan matan zamani, soyayyar su fakan sai kana da kuɗi. In baka da kuɗi, ba mai ƙaunar kaka, sun doke ka wani sha su. Burin su ba su da ka ba su kuɗi fa, suna ma mulmushi, suna ma dariya, su nuna ma ƙauna yadda baka tunani, suna wankan gara duk na lura da yan matan yanzu. Ko a so kaka ai sai kana da dala, sannan za ka ga ƙauna har ma ana buɗa, ana nuna ka, ana gode ma. Amma in baka da dala sai a guje ka. Wai menene wannan? Yan matan zamani ne gashi, sai kana da dala. In baka da ita ko kallon kama ba ai. To yanzu na tasa ni fa yan mata ke ba ta min yangade. In ma kin zo sai to wuce nan take. Ina da kuɗi nawa a aljihu na aje, ga sana'a ina yi. In kin so ni da gaske to ko ba kuɗi na san za ki nuna man kauna. Yanzu yan matan zamani sai ba kana da kuɗi, in ka ga hanyar da kai nan take sako fa daloli a hannu. Yan mata yanzu fa, yan matan zamani sai da kuɗi fa. Wani soyayyar shi da gaskiya ya nuna ba a karɓar san shi sai dan mai kuɗi. Wani ne wannan zamani. Rex on the beat. Yan matan zamani, soyayyar su fakan sai kana da kuɗi. In baka da kuɗi, ba mai ƙaunar kaka, sun doke ka wani sha su. Burin su ba su da ka ba su kuɗi fa, suna ma mulmushi, suna ma dariya, su nuna ma ƙauna yadda baka tunani, suna wankan gara duk na lura da yan matan yanzu.